Nasir kabari na Muhammadu bayan ya zuka bi mujahidu kai maganar nan ba ƙarya ba ne. Sai sallama a gare ka da tambura ya ma'aiki ne maka shogara dama kai ne dai shakiran da muke ka kira ba wai ba ne. Maulidi ya zo yan uwa mu muna mu rinka showa kai har ma mu yi tafi ne rawa tun da mu ba in bid'a ba ne. Maulidi ya zo yan uwa mu yi murna mu rinka showa har ma mu yi tafi ne rawa tun da mu ba in bid'a ba ne. Wai maulidi sun ce bid'a muke na ga wasu har suka suke wai mu bar maulidin da muke kan mu ba in iska ba ne. Wannan ta zuka ne yi muku bai duka da kunnen ku kamar haka wanda ya taba jagoran duka lahira ba zai jace ba ne. Abin nawa da rasuluka wa ali baitin manzo ne maka amma ayar nan kuka tabbata kai su gaske ga an shiga allaka. Sun ce ba ni da tarbiya sun hana ni wannan najiya shi yasa suka kulla min ziyada masu rayan mage ne. Wani ya ce ne san keken ne maka to ka sako zan baka dabta sai ta ci ubanta tun da kai dan iskan boye ne. Wani ne mu yi dogon ne maka don shi aka yi musu kan haka in ka yi musu mana bincika ƙur'ani mu zuwa sani. Al'umma na ban mamaki ga masu yabo na ma'aiki ga wasu na suka ga ma'aiki mun shiru wai ne nufin mu ne. Sha'irai dan Allah mun gara sannan mu rufe soyayya komai wahala mu juriya kar mu canza kan hadafin gani.